taimakon sa ɗan adam mai saya wallahuwa. Kai kana nan bai wani kwa yana nan baki mai zuciya ta yi baka haka gane shi kai tun da ba a shan taruwa. Allah kare mutunci na kuka labarina na kuka labarina na kuka labarina na kuka labarina ban zata zai kai wannan ba kun ji labarina na kuka labarina na kuka labarina na kuka labarina na kuka labarina ban zata zai kai wannan ba kun ji labarina. Tafiyar ta kai haka abin kamar ba a rayu ba, ya akan yi zaki yana da wa'azi ya dora cin kasuwa, ya na ɗauki dutsen cikin wuta abin kamar ba zai yiwu ba, ya aka yi dabbar da ke bisa ce ta zo ta koma ruwa hakan kamar bai yi ba, hakan kamar bai yi ba. Su kuɗi idan ka biye alaƙar su sai ka shafe kusa da matsuwa sannan da yiwuwar a ce rayuwar ka za ka ci kasa. Mai ganin rama kai kalar zuma ka ga kai ka fada a ruwa, mai hawa ka ce karkace yaudara da neman kawa. Gobe ta wuce yanzu za a ce ya kake ciki a rayuwa, da kai ka ce ni na hau ka ce yanzu wa ya fada ruwa hakan kamar bai yi ba. Ai hakan kamar ba a yi ba. Dai na kuka labarina dai na kuka labarina dai na kuka labarina dai na kuka labarina ban zata zai kai wannan ba kun ji labarina dai na kuka labarina dai na kuka labarina dai na kuka labarina dai na kuka labarina ban zata zai kai wannan ba kun ji labarina dai na kuka labarina dai na kuka labarina dai na kuka labarina dai na kuka labarina ban zata zai kai wannan ba kun ji labarina dai na kuka barwar Allah rabbana shi ke daga ba Allah samu da amin.